wannan dama ya zo ne dan da ya ka wannan dama ya zo ne dan nan gaba ya gyara dan ban gaba ya gyara dura da almajiri ka gyara dakta wallahi wannan dama Ali na gani so targade kai ya ubangiji Allah kare ta ga ubangiji Allah kauta amma kuma ta sha kai idan ka ce kana so mu kawo hala wallahi illa ba gurba da wannan da mun da gani kura ne ko da biri ya tawa ba ka tambaye shi duka da magana dan mu da uban nan tambaye shi wallahi ba mu jira a sa wuri guda ai dambe a sa wuri guda ai dambe jojo ne wai ina alai sani tola alai sani nato Allah tabbar mun kama irin nasu bane a sake tambayar juna mana a tambayar juna akwai da mana ba uban da kai wallahi sai ka gaske wallahi duka da mangare babu jira tabbasira ya gani haka babu jira wallahi ba sawa wani haka duka a tayar da wani kada ma ana kiya na gode ma ana kiya na gode ana kiya ka da kuma Allah shi ne na gode ana kiya na gode na yaba Allah shi ne na gode kada ma ana kiya dan gaggau kada ma ana kiya dan gaggau biya da kalmar Allah shi da mana kalmar na gode kada kuma Allah shi ne daga bangaren Jamus Nadine Edward daga bangaren Gurmada kuma yana mai jama'a na kallon ku a sharuwa da rabe wallahi wannan dabban da ake gani yalo mai jama'a wallahi kura ne kwaɗe biri ya ce tsakanin na shege mota da shi da kai tabbashi bai ubar da ka hannu ta abuwa ne tabbashi Allah isa wanka tabbashi bai ubar da kai ba sawa wallahi ba sawa wallahi illa magurbana wallahi ya gari wallahi ya leka jami'a ya da ubannan kai alu abiyasu sharuwa a dawo dambe wallahi shehu kuma ga tabbana wannan kan ƙasa na saraba duk roƙo ne
لا حول في ساعة الله من ليس كسابه لك كله wannan damba kowa san kowa wai kai sarki ya gida imo wannan kai ka tabbata kura da kuɗi bai iya ce shagwa dola a yi maza maza a yake wallahi da ta ciniki ya tashi wallahi zan haɗi biyu ta guda don wahala biyu domin ka ba irin nasu bane wallahi ga dan bana farka da kai a ubangiji Allah kare faɗo a ubangiji Allah kawata amma kuma ta sha kai idan kuma ka takara ta muku kawo wahala wallahi sai muka ake samu wannan dabba kowa riga sai kowa sai kowa a biya makallata Allah ubangiji ba mai rabo sa'a Allah ubangiji ba mai rabo sa'a ga dan bana gada kyau dula bala yafiya la hawla fi sa'atillahi wallahi wani ko ya mutu ya holi ga tambana a tare a ta makallata a biya su wani ya tambaye wani na wani ya tambaye wani wallahi za a tambaye kai shawar kwado wallahi ba shi banna aiki duna bala yafe wallahi magana so mai dabbe kuma ubanna ka kula ne kuɗa biri ya ce wallahi buɗe ka da shagali a tambayi juna to wani tambayi ba shi banna aiki ya ga tada hasi saksabashi tabashi wala ubana saksabashi wani dan bula uba wani ya huta tabashi saksabashi wallahi duka da bangare ne shawaya ko dole abu sabari ya kusa a gyara kaya a tambayi juna saksabashi tabashi wala saksabashi cikin zamane mawujina tambayi juna wala ana tura nama duna yadda lalai tabashi wala a saksabashi juna lalai mawujina tabashi wala cikin zamane wallahi mawujina a tambayi juna saksabashi tabashi wala abiya wallahi na ga jama'a sun fito gidan nan sun fito ina gurbanin gidan nan uba kai wallahi kula da kudin biri iya ce na ga wajen rijau na ga roba wani uba kai na ga shakki mota ga gudu ga shan mai na ga dogonin zina ba na ga a musu layi a ba da ciya ga aiki dan mu na uban nan ya yi ga ɗakan lalaci gida ka ci mara ka ci uban gida ka ci mara ga dabban na wala uban nan kai ritaya dole a koma tabbashi dan bula ba tun ba gidan ku guda ba tabbashi ka sake tabbashi wallahi ta yake wallahi ba jira sakare iske Allah isa wa iska wallahi ba ta sai da ashbari ni ba ta sai wallahi Allah Ali wallahi mun sa fa daga mu zaga mu ashbudin su a da ai da sake shakara a sake zuwa lalle wurin da ta shakara a shali ta kuma a koma dambe ba gudu bai kaci wallahi ba gudu samu na gudu gudu mai kaci Allah tura wannan gaba tabbashi wallahi duk wani daga samu gaba ta sai wani ɗaukura uba da abin kawo haka wata